Tirka shi babban magana. A halin yanzu Sumayya ta riga da ta faɗi a cikin ɗaki, yayin da ba ya riga da ya zo gurinta take ce masa ya tafi don Allah, ba ta son ganinsa. A lokacin nan Sumayya ta dafe kanta, wannan abin ta shiga wani hali sosai, shine yasa har ta faɗi a kan gado, wanda mahaifinta wata kwan Rabe da mahaifiyarta Maimuna da kuma babbar aminiyarta wadda kuka fi sani da Maryam ba su wata ba suka kai Sumayya wata kwan asibiti, wanda kai ta asibitin ke da wuya likita ya amshe ta domin a ba ta gado a zaunar da ita a cikin asibitin, wanda ba a tsaya ba ta lokaci ba domin tana cikin wani hali kwarai da gaske. Likitar ta yi kokari domin ta ga ta ceto ran Sumayya daga cikin halin da ta shiga, yayin da Sumayya ita kuma ta riga da ta farfado. Likitar tana cewa yanzu mun riga da mun gama dubawa, Sumayya ta dawo cikin hankalinta, saura abin da ya rage kaɗan ne kawai, muna jiran result inda zai fito ne. Zuwa result ɗin ke da wuya, likitar ta duba take faɗa wa mahaifiyar Sumayya wata kwan Maimuna akan cewa Sumayya tana da ciki na tsawon wata 3, wanda Rabi mahaifin Sumayya da shi da babbar ƙawar Sumayya da kuma mahaifiyar Bintalu, yayin da suka ji abin da ya faru, baba ɗan Audu shi kuma jin haka ke da wuya sai ya fito waje. Kafin mu shiga cikin shirin ganga muna mai roƙonka, idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta mai sauraro kana tare da Smart Kannywood TV, wanda wannan channel ta mai albarka tana ta kokari domin ta ga ta kawo muku zafafan shirye-shirye. Ku ci gaba da kasancewa da mu wannan channel din mai albarka. Da wani bangaren kuma sarkin waka wanda ya kasance mai gida ne ga Sumayya, yayin da ya kira Presdo domin ya gaya mai halin da Sumayya ta shiga, wanda Sumayya ta shiga wani hali ne na yanke jiki da faduwa. Iyayenta ba su yi wata ba suka dangana ta da asibiti, yayin da sarkin waka yake gaya wa Presdo haka, Presdo ya shiga wani hali sosai, wanda Presdo ya kasance tsohon saurayi ne ga Sumayya, wanda a kanta ya sha wahala har sai da ya kamu da larura, wanda ya fafata kwarai da gaske domin ya ga ya same ta. Ta wani bangaren kuma Lukman da shi da matarsa, lokacin da yake faɗa wa matar tasa zai je asibiti domin ya ga Sumayya, wanda matar tashi tana nuna masa cewa wannan abin da yake yi ba so take ba, har take kara masa da cewa karka manta ne fa matarka ce ta sunna, duk da dai na san har yanzu har kuma gobe kana son Sumayya cikin zuciyarka. Lukman ya shiru bai ce mata komai ba, sai yake faɗa mata kin san ba zan ɓoye miki ba, har yanzu ina son Sumayya a cikin zuciyata kuma ba zan taɓa mantawa da ita ba. Wanda shi ma Lukman ya sha wahala sosai akan soyayyar da ya yi wa Sumayya, wanda daga ƙarshe sai da ya haƙura ya fawwala wa Allah komai, har ya sami matarsa ya aura. Zuwansu asibitin ke da wuya, Lukman da shi da sarkin waka Nazir kenan da wanda kuka sani da Presdo, wanda baba ɗan Audu a garin surutunsa yake faɗa musu cewa ai Sumayya ma tana da ciki har na wata 3, yayin da yake ƙara musu da cewa shi kenan abba ya sami magaji kenan, wanda shi kuma Presdo ya kasance baya so ya ji an ce tana da ciki, wanda shi kawai har gobe a tunaninsa cewa zai auri Sumayya,
wanda kwata-kwata a ran shi bai cire rai da Sumayya ba, yana mugun santa. Kaf cikinsu da Lukman da Firisdo da shi Abba kan ya same ta, babu wanda ya kai Firisdo santa kwarai da gaske. Wanda da ya ji ɗan Audu ya faɗi cewa tana da ciki, ran shi ya ɓaci kwarai da gaske, wanda bai ce komai ba, amma dai bai ji daɗi a ransa ba. A yayin da Abba ya fito daga wurin da matar tashi take, ya zo zai tafi gida, sai ya ga su Firisdo sun karaso har suka gaisa. A yayin da ya yi wa mahaifiyar Sumayya sallama, wanda mahaifiyar Sumayya ba ta son ganinsa a kusa da 'yarta. Ita ma 'yar tana iya bakin ƙoƙarinta watakon Sumayya domin ta ga ta faranta wa mahaifiyarta ta rai. To mai sauraro, kada ku manta kuna tare da Smart Kannywood TV. Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, ku danna mana alamar like a kasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Smart Kannywood TV ta ku ce, muna godiya.